zaben mana Baba Atiku ne tuni mun sake layin yan uba. Yawa sama hai yawa muje kai ga zakin bana mai fasa taro. Yawa tafiya ka gagar kwaro. Baba Atiku ne muna nan ba wani zancen tsoro. Baba Atiku ne dodo na magauta babban toro. Atiku ne ku ba da guri ko ku ji horo. Baba Atiku ne wanda ƙarya ta ƙare kai jauro. Baba Atiku ne wanda dai wasu za su yi kwantan tsire. Atiku ne ga ɗan ɗaki kauce kai ware. Baba Atiku ne wasu masu tsorata sun daddare. Baba Atiku ne da masar jaji kun san ta yi gane. Atiku ne taragon jirgi babban tarago ne. Baba Atiku ne wazirin Allah kai jigo ne. Baba Atiku ne sabon mana fatan alkhairi ne. Baba Atiku ne Gida bana zaki babban bako. Atiku ne Abubakar maza yau dai ku ji sako. Baba Atiku ne Darajar nono da fara su bi koko.